NV Connect AJ ne DJ wannan wanka sai babban yaro, wannan harka sai babban yaro, wannan hidima sai babban yaro, wannan sele babban yaro, sele babban yaro, sele babban yaro, sele ta kai ni da na kai ni da kota ina ni ake kai na kai kaina inda yaro ƙarya ne. Wallahi daga London ne yanzu nan daga London da Allah sai a mu za mu kwanta daga to ai normal ne akwai babban albishir da zan baka a cikin Allah ai ka san zan zo gida da larin me kake da ina kallon hoton mai gida zango wace wai wannan yaron adam ai ya iya cire wannan wankan ku yayi amma ka san gane ni na koya masa wanka ai ina ga ma tun wajen 1800 ina ga ma ina koya masa wanka zanga tun kafin ya shiga kani zanga ni ne masa hanya ma shiga kani shi zanga ko in kira ma shi a waya ba ma sai ka kira shi ba na san ai shi ne wannan wankan na zuwa wankan na ka san sunansa a sai ka faɗa maloki sai ka dan kamar ba ka shan shayi a haka ka koya zango wanka wannan shayin London yanzu wannan kuɗi kuna sai koya wannan yanzu a cikin wannan wankan shi ake yi wannan ko